Ra'ayi riga kowa da irin tasa. Masu sauraro Aisha Sharif Baffa ke muku sallama a shirinmu na yau. A Najeriya ƙudurin soke aikin yi wa ƙasa hidima da matasa ke yi wato NYSC yanzu haka yana gaban majalisar wakilan ƙasar. Karkashin wannan shiri, matasan da suka kammala karatun digiri ko manyan diploma ne ke aikin hidimar na shekara guda. Tuni dai wannan ƙuduri ya fara janyo kace na ce, inda matasan ke bayyana mabambantan ra'ayoyinsu. Shin ko a ganin ku dakatar da aikin yi wa ƙasa hidimar na da alfanu ko kuma akasin haka? Waɗannan batutuwa su ne za mu tattauna a filinmu na ra'ayin riga na yau. Bayyana ra'ayinku yanzu ta shafinmu na Facebook ko ta imel a hausa@bbc.co.uk. Ta ma kafin mu shiga cikin shirin sai Raliya Zubairu ta karanto mana labaran duniya. Shugaban Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya ya kaddamar da wani katafaren masallaci a dandalin Taksim da ke Istanbul, inda ya cika alkawarin da ya yi shekaru 10 da suka gabata lokacin da yake rike da mukamin magajin garin Istanbul din. An gudanar da bikin ne a zagayowar ranar tunawa da gagarumar da zanga-zangar nuna rashin amincewa da gwamnatin Erdogan a shekarar 2013 da aka fara a dandalin Taksim kuma ta bazu zuwa wasu sassa na kasar. Thousands of worshippers gathered inside the mosque and on the square itself for Friday prayers. Wakilin BBC ya ce dubban masu ibada ne suka hallara a masallacin da kuma dandalin domin yin sallar Juma'a. Masallacin ya mamaye filin da a baya ake yi wa kallon alamar masu sassaucin ra'ayi ta jamhuriyar Turkiyya. Shugaban kasar Belarus Alexander Lukashenko ya zargi kasashen yamma da kokarin tada zaune tsaye a kasarsa a farkon tattaunawarsa da shugaba Putin a wurin shakatawa na Sochi. Wannan na zuwa ne yayin da kasashen yamma ke nuna rashin amincewa da yadda Belarus ta tilastawa jirgin saman da ke dauke da fasinjoji sauka a birnin Minsk, inda suka cire kuma suka kama wani dan jarida da ke hamayya da gwamnati tare da budurwarsa. Mr. Putin ya ce Rasha da Belarus na kan hanyar karfafa alakar su da ake kira Union State, wanda wani tsari ne da masu suka ke fargabar cewa Belarus za ta ci gaba da kasancewa karkashin ikon siyasar Rasha. To takaitattun labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Faransa sun harbe wani mutum wanda ya ta dabawa wata 'yar sanda wuka tare da raunata ta a garin Nantes da ke yammaci. Mutumin wanda 'yan sanda suka ce yana cikin jerin waɗanda ake zargin masu tsatsauran ra'ayin addinin musulunci ne. Ya farwa 'yan sanda ce a charge office ɗin 'yan sanda kafin daga bisani ya gudu da ƙaramar bindigarta. A manhunt was launched and 2 hours later the man was spotted not far from the police station. Wakilin BBC ya ce an rika farautar mutumin kuma bayan sa'o'i biyu da faruwar al'amarin an gano shi a wani wuri kusa da charge office na 'yan sandan. Sai dai an yi musayar wuta abinda kuma ya sa 'yan sanda biyu suka jikkata yayin da maharin ya rasa ransa a sanadin harbin da aka yi masa. 'Yan sanda ba su bayyana sunan mutumin ba amma sun ce ya shafe shekaru da dama a gidan yari. Ƙungiyar cinikayya ta duniya ta ce kasuwancin kayayyaki na duniya na ci gaba da farfadowa bayan koma bayan da ya samu sanadin annobar corona a bara. Ƙungiyar ta WTO ta ce sakamakon ya yi daidai da hasashen da ta yi a baya-bayan nan na samun karuwar kashi 8 cikin 100 a harkar cinikayyar duniya a bana. Kuma wannan zai tada komadar kasuwanci da ya fuskanci koma baya a bara sanadin annobar corona. Sai dai ta yi gargaɗin cewa hasashen da aka yi game da ci gaban da za a samu ya dogara ne akan yanki. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan. A gaida Raliya Zubairu da ta karanto mana labaran duniya. Ra'ayi riga da BBC Hausa. To bayan labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC yanzu kuma sai shirin namu na yau wanda ke duba batun soke kudirin yi wa ƙasa hidima da matasa ke yi a Najeriya. A ranar 23 ga watan Mayun shekarar 1973 ne aka kafa hukumar masu yi wa ƙasa hidima. An kuma kafa hukumar ne da nufin haɗin kai da bunƙasa fahimtar juna a tsakanin matasan Najeriya. Kuma tun daga wannan shekarar ne ake wannan shiri. Sai dai a shekarar 2020 ne wani dan majalisa a Majalisar Wakilan Najeriya Awaji Nombek Abiante ya gabatar da wani kuduri da yake so a soke shirin na yi wa ƙasa hidima
saboda wasu dalilai da ya kawo da suka hada da rashin tsaro ta satar mutane da kuma hare-haren 'yan fashin daji. A yanzu wannan kudirin doka ya wuce mataki na biyu a zauren majalisar wakilan. To don tattauna wannan batu a yau mun gayyato bakinmu kamar Brigadier General Shu'aibu Ibrahim, shugaban hukumar matasa masu yi wa ƙasa hidima ta Najeriya. Sannan kuma akwai Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ɗan majalisar wakilai a Najeriya. Akwai kuma Sanata Shehu Sani tsohon sanata daga jihar Kaduna. Sannan kuma akwai Barista Solomon Dalon wato tsohon ministan wasanni da kuma bunƙasa rayuwar matasa a Najeriya, sai kuma Dr. Hauwa Sharif wato malama a Kaduna Polytechnic da kuma sauran dai masu sauraro waɗanda za mu iya kira domin shiga cikin wannan shiri. To yanzu bari mu fara da shi shugaban hukumar matasa masu yi wa ƙasa hidimar Brigadier General Shu'aibu Ibrahim. Yallaɓai, muna so ka mana bayanin manufar shi kansa wannan shirin na NYSC da aka kirkiro tun a shekarar 1973 wanda kuma har yanzu ake ci gaba da yinsa. To, ina godiya kwarai da gaske da wannan gaishe da kuka yi mu. NYSC yanzu shekaranta 48 da kafata. Saboda dalili yaƙi da na 67 tun da 70 da aka yi. Kuma saboda an kafata ya haɗa kan 'yan Najeriya kuma corpus su taimaka wajen reconstruction da rehabilitation da sauransu. Kuma tun da aka yi wannan yaran na fa suna aiki sakaninsu da Allah, saboda ba inda za ka je a ƙasar nan ko a karkara ba za ga yaran nan ba a bisa ilimi, wajen ilimi na health, na lafiya, infrastructure, ga maganar zaɓe, maganar census, ba abin da yaran nan ba sa yi. Ma ba inda za ka je a ƙasa a Najeriya da ba za ga yaran suna bautan ƙasa ba, suna aikin sakaninsu da Allah, saboda they are very patriotic, suna nan da committed, kuma suna so su wa Najeriya aiki sakaninsu da Allah. Kuma abin da yake bukata shine a ba su goyon baya so that wannan abin da su ta yi su ci gaba da yi. To yallaɓai, kamar waɗanne irin nasarori kuka samu ko kuma aka samu a wannan shiri na yi wa ƙasa hidima tun daga wancan lokaci kawai yanzu da kace kusan shekaru 48 kenan? Yadda na gaya ma yanzu fa idan ba NYC ilimi da sashen lafiya na Najeriya za su matsala. Kamar yaya? Duk wani kawai ka tafi a ƙasar nan yara ne fa suke asibitoci suna aiki, makarantu su suke koyarwa. In kin tafi ƙauyuka ranar sallah na je ƙauye na, an zo min complain cewa fa yara fa gona suke zuwa. Muka ce me ya faru? Wai saboda ba yaran bautan ƙasa, shi yasa fa ba wanda ke baka yaran suke takura su suna aiki tsakaninsu da Allah. So ba inda za ki je ba yaran nan, ba da koyarwa da suke kamar maraice sukan kira su tara su musu extramural, suna musu sports competition, abinda zai haɗa kan yaran nan. Akwai wanda Allah ya ba su baiwa skills da muka koya musu a camp, suna tara yaran suna koya musu aikin hannu da sauransu. Ga maganar zaɓe, yaran na suna aiki tsakaninsu da Allah, saboda in ba corpus ba ko an da cewa ya gaya mana, in ba yaran na bautan ƙasa na ba abin zai wuya, saboda su suna da ilimi, suna da ƙwazo, kuma da neutral su suke wannan abun. Ga abin da ya faru COVID-19 din nan, yaran na sun ayi duk mun samu yabo daga ko'ina Najeriya da ƙasan waje, ai mana letters abin da yaran suka yi. Sun yi sanitizer, suna buga sun sanitizer, sun yi face mask, sabulu da komai ba abin da ba su yi ba. Suna ba mutane waye da kai akan COVID-19. Sun je ƙauyuka, Baba Buhari ya ƙara musu allowance daga 19,800 zuwa 33,000. Yarana sun tara kuɗin na tsakanin su da wasu wanda suka same su a inda suke zama, sun tara kudaden nan sun siya abinci da sauransu. Sun je ƙauyuka suna raba mutane kyauta, kuma su waye musu da kai. Sanitizer da su wanda da face mask da suka yi suna raba mutane kyauta. Mun samu yabo kwarai da gaske. Ga ilimi, lokaci da ana lockdown mutane suna gida, yarana sun develop an app na koyar ma yara da suke JS3 da SS3, suna koya musu kyauta a Najeriya gaba daya. Abin da ya taimaka musu, yara suka ci jarabawansu, ko yayana ma sun yi abin nan, sun participating kuma sun ci jarabawansu. Kwarai da yanzu ɗaya ma ta shiga jami'a,
so ba wanda zai ce yaran nan babu in ba NYC ba ni na je nema karan kana na bautan kasa karatu da na yi na karanta history ne tarihi kofa ne safa na zaɓi wannan course a 1984 kofa ne saboda na gani ina kokari a tarihi ya ce nima in karanta history kofa ne zaɓa na karanta history ina ta neman kofa mutumin ma har yanzu ba san da yake ba duk garuruka na je orientation ina tuwa sai in tambaye su a cikin waye taba zuwa ko Sokoto ko ina ko Zamfara waye taba zuwa nan dukkan su hannun su yana son ba su taba zuwa ba so in ba NYC ba wa zai dauko ni daga kudancin Najeriya zai je Zamfara in ba NYC ba baba Buhari ko da hutu ko baba ya je daura ko bai je daura ba yara bauta ka za su je gidan shi baba ya faɗa cewa in ba NYC ba me zai kawo yaran nan daura saboda banda sojoji da NYC ina su ne fa suke haɗa kai a Najeriya ga auretaka tsakanin su komi da komi suna yin tare a camp shi yasa nake gaya mutane a camp din ake yin auretayya tsakanin su masu yau ƙasa hidima sukan haɗuwa su saba da juna kafin su gama bautan kasa sai ga sai haɗa aure da yawa ina zuwa yawancin abu da muna taimakawa duk wanda irin auren suka haɗa tsakanin su na kofa da muka zama muna taimaka musu kwarai da gaske wani irin taimako kuke musu muka bada gudunmawa mu ma mu je mu halarci a gaisu masu yi aure a ɗaura musu aure da uniform na NYC kamar NYC na kamar irin taimakon kuna musu kayan ɗaki shi kuma mijin a bashi jari ko kuma wani aiki saboda ya da mata muka saya musu kayan ɗaki da sauransu duk wannan saboda me kuke yin hakan saboda haɗin kai ne NYC an kafa ta saboda haɗin kai yan Najeriya wallahi da nake ma mutane magana wallahi da a ce ba NYC a wanda mai zai faru a ƙasar nan to saboda NYC ne haɗa kan mutane har yanzu da nake ma magana a daidai na bautan kasa ko har da kowa da kuka yi service akwai abokantaka tsakanin ku da wanda inda kuka yi service muna da program a NTA NYC half hour ku dinga kalla ku ga abin da corporate na suke yi wanda mu koya musu saboda mun san cewa akwai matsala na samun aiki in sun gama bautan kasa in 2012 mun kawo musu wani program muna kiranta skill acquisition muna koya musu aikin abubuwa sana'o'in hannu kenan sana'o'in hannu ana koya musu back of industry da su CBN NYC Foundation Access Bank Unity Bank da sauran suna taimako suna bada gudumawa yanzu kun kalla program namu na NYC haka ga abin da yaran suka sun kafa kamfanoni sun yi aure sun yi gidaje sun saya motoci yadda nake miki magana shi yasa yanzu muka zo da wani idea cewa a taimaka mana a kafa asusu NYC Trust Fund so da daga NYC Trust Fund ne so da muka da challenge kasa NYC kafa uku ne akwai inda federal government akwai na federal government inda aiki da federal government yake yi akwai na state da local government muna samu dan matsala da wajen state da sauransu so shi yasa muka ce to saboda state ne suke camp su suke bada camp su suke expand su gyara su maintain camp din aikin state ne ba na federal government bane so shi yasa mun ce to ba ta an kafa wannan asusu din nan za yi mana gyare-gyare camp a expand kuma a aje kuɗi a gefe yaran na aikin hannu da aka koya musu NYC suna bar NYC sai a ba su kuɗi asusun kuɗi na su kafa business ɗinsu so da duk ne gama daga NYC ba za ka ji ka nemi aikin gwamnati ba yaran da muka koya musu da mu aka ba su asusun kuɗi suna business ɗinsu yawancin su za su gaya mana ba su ma sai na certificate nasu suke ba saboda ba amfani musu saboda sun kafa business ɗinsu akwai yan Najeriya ma sun ba su aiki suna aiki da su to irin wannan duk nasarori ne da aka samu a irin wannan yiwa ƙasa hidima da matasa ke yi shin to ya kuka ji da batun cewa ana shirin kamar soke akwai ƙudurin doka da yake gaban majalisa a yanzu na batun soke wannan shiri shin ya kuka ji da batun wannan abu kuma shin a iya cewa shirin na yiwa ƙasa hidima ya gaza kenan har 'yan majalisa suke gani ya kamata wasu 'yan majalisa suke gani ya kamata a soke shirin dama ba haka take ba ra'ayi ne wannan ra'ayi ne yanzu kan tambaye wani zai gaya maka abin da kofa suka yi kin karanta social media zai gaya ya shaɗin mutane saboda kowa san abin da yaran nan suke yi yaran nan suna aiki tsakanin su da Allah kuma federal government suna ba su goyon baya kwarai da gaske kuma ba har da su sarakuna da duk inda su yaran suke aiki abinci ma ga garuruka inda sarakuna su ba su abubuwa saboda su ma sun gansu kamar sun zama yan garin kama ga abin da ya faru akwai ni kofa daga Ilorin ya yi sabis a Plateau akwai garuruka biyu ɗaya na inda musulmai suke ɗaya kuma inda Christian suke
so da ya je wurin ya ga kullum ana rikici sai je musu baho ruwa tsakanin su biyu ina ga suna labai zuwa za mu dawo gare ka yanzu bari mu je wajen dan majalisa da ke wakiltar ɗaya daga cikin majalisun wakilai daga jihar Kano wato honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa. Shaban, barka da shigowa cikin shirin. Malama Aisha da sauran baki da masauraran mu assalamu alaikum. To Shaban, da ke kana cikin majalisa kuma a yanzu a nan ne wannan kuduri yake kuke tattauna akan shi har ma ya wuce mataki na biyu. Shin me wannan kuduri ya kunsa ne na batun soke wannan shiri na yi wa ƙasa hidima? To Malama Aisha, wato da farko ya kamata mutane su fahimci mecece majalisa kuma menene kuduri. Kowane ɗan majalisa yana zuwa da ƙudiri gwargwadon abin da al'ummarsa suka yi sha'awa ko shi yake yi wa al'ummarsa sha'awa. Shi wanda ya gabatar da wannan ƙudiri abokin aikinmu ne daga jihar Rivers wanda ake ce masa Honorable Awaji. Wanda ya kawo wannan ƙudiri kuma ya gabatar da hujjoji kamar haka. Manya-manyan hujjojin da yake ganin cewa su ne dalilan da ya sa yake ganin a soke shi ne wato tsarin bautar ƙasa a cewarsa ya tashi daga aka kiran yadda aka wato asasa shi kansa wannan bautar ƙasa a shekarar 1973 lokacin da tsohon shugaban ƙasa janar Yakubu Gawan aka gama yakin basasa ya kirkiro wannan hukuma domin a sake haɗa kan al'umma musamman matasan Najeriya da suka kammala jami'a wanda suke ƙasa da shekara 30 domin a sake gina Najeriya a yi abokanai a yi auratayya na kudu a kai shi arewa na arewa. Wato a zama dai tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Yawwa sai ya ce to amma wato yanayin ya tashi daga yadda ake yi a da wanda yake da hali ɗansa ba a kai shi wani gari wanda bai da hali su ake kaiwa wani garin da ba nasu ba. Shi in juwa. Kenan idan har mutum zai yi bautar ƙasa ya gama makaranta ya bautar ƙasa a wani gari bai tafi ba a dawo da shi garinsu to kamar wato bukatar bata biya ba shi a iya lissafinsa. Sai ce ‘ya'yan talakawa kuma su ne waɗanda ba su da kuɗin da ƙila za su iya biya domin a sai da su wai a cewarsa kamar ana ɗan bada na goro yanayi na abubuwan ƙasa kafin a iya samar maka ko a bar maka a yi maka yadda kake so ka ɗan bada na goro a ɓoye wanda haramun ne wannan wanda duka zargi ne. To Sha'aban. Yawanci waɗanda ba su samu damar za a iya tsaye da su a inda suke ba za a kai su can kuma ba su da kuɗin ƙila hawa jirgi ga matsaloli na tsaro da sauransu wanda ni a ra'ayina sai na ce ba na goyon bayan a soke wannan hukuma domin na amfana daga dalili na lokacin da na kammala jami'a na je wata jiha da aka tura ni na je na yi bautar ƙasa abinda na fi ƙarfi ya zo ya fi ƙarfi na a lokacin ɗan talaka ya da ɗan mai kuɗi ni da duk da ɗan talaka ne ni amma sai an gurza mutum ya fahimci rayuwa ka haɗu da inyamuri ka haɗu da bayarabe ka haɗu da ɗan jiha kaza da yadda aka yi na ji daɗin wannan al'amari kuma yana da kyau mutane su ringa yi amma kamata yi a ce an yi gyara akan abubuwan da ya maimakon a ce an soke shi domin shi abin da yake cewa ai sashi na 115 cikin baka da a cikin baka na kundin tsarin mulkin 1999 shi ne ya tabbatar da yadda za a yi wannan hukuma za ta yi aikinta a kan cewa lallai wajibi ne dole ya kammala ya je to amma ni a iya fahimta ta wannan abu ne da ya kamata mahukunta tun daga su duka muna tare kuma duniya tana ji a ce an tsaya kai da fata an tabbatar da cewa wannan al'amari ya koma a kan bigiran yadda aka assasa shi domin ya amfanar da al'umma. Na biyu ya kamata mutane su gane cewa shi kuduri idan an kawo bayan an yi karatu na ɗaya babu ma wanda ya kawo yawanci za a karanta ne wanda suke jagorantar majalisa. Shaban za mu dawo. Amma to. Shaban za mu dawo kan wannan batu na karatu na ɗaya ko na biyu wannan kudiri amma za mu dawo gare ka. Yanzu kuma bari mu je wajen tsohon ministan wasanni da kuma bunƙasa rayuwar matasa wato Barista Solomon Dalon. Yalla bai barka da shigowa cikin shirin na yau. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Menene ra'ayinka game da batun soke wannan aikin yi wa ƙasa hidima da ƙudurin da yake gaban majalisa a yanzu? A matsayinka na tsohon ministan tunda wannan hukuma tana ƙarƙashin ma'aikatarka a lokacin da kake ministan. Wato mummunan mafarki baya hana barci ba. Wannan ra'ayin
ga baki daya ta ɗora min kai ban san ma inda aka same ta ba. Idan waɗannan dalilai wanda aka bayana da kuma wurin da na karanta su ne dalilai wanda ya sa ana nema a saukar da wannan hukuma. To yanzu akwai tabarbarewar yanayin tsaro a Najeriya. Ya ba kawo kuduri an saukar da soja da kuma harkan yan sanda da sauran jami'an tsaro ba. Ya ba kawo wannan kudurin ba. To kaga nan kenan za mu fahimta cewa akwai lauje cikin nadi. Kamar ya? Nema ne kawai a tunzura matasa na Najeriya su yi bori ga hukuma. Domin lokacin da na minista a wannan lokacin na fahimci muhimmancin yadda matasan Najeriya sun doki wannan aikin bautan kasa. Domin akwai lokacin da gwamnati ba ta iya ta saki kudi sheshe domin ya kai ga waɗanda za a gayyace su zuwa kan ba. Domin adadin yaran da ake tsammani a shekara sun zo sun ninka sai aka samu gazawan kasafi. To wallahi tallahi kasa ta dau zafi waɗanda aka ce ba za su yi ba karamin rigima ba. Bayanin a shirye ta ko ina a kasa na nuna cewa idan ba gwamnati ta yi maza ta yi wani abu ba to ba za a kwana lafiya ba. Nan na tunkare shugaban kasa na ga mishi da ba lafiya lau ba. Idan kuma an yi wasa za mu shiga cikin rigima. Domin matasa suna a shafi cewa dole ne a ba su sarari su je su bauta wa kasansu. To saboda haka ni wannan labarin bai zo min da dadi ba, wannan labarin kuma ba wanda zan ce da farin ciki da shi ba. Ni kawai shawara nawa shine wannan yan majalisa akwai abin da ya kamata su kawo kuduri a kai ba wannan ba. In za su kawo kuduri ne a kawo kuduri cewa a karawa wannan kungiya NYC kasafi domin a samu a bunkasa abubuwa a kara ma shekarunta domin matasanmu su koyi sana'a su koyi abubuwa da yawa su haɗe kan kasa su fahimci junansu domin a samu cin gaba. Amma wai ana neman waya sauka da shi a'a. To barista za mu dawo gare ka. To yanzu kuma bari mu je wajen Sanata Shehu Sani wato tsohon sanatan Najeriya daga jihar Kaduna. Sanata barka da shigowa cikin shirin na yau. Barka ka dai. To sanata menene ra'ayinka game da kudurin dokar soke hukumar yi wa ƙasa hidima ta NYSC? To ra'ayina ya yi daidai da ra'ayin da magabata da suka yi magana akan wannan kuduri da aka kai gaban majalisar wakilai. Kamar yaya? Na farko dai menene dalilin kafa wannan hukuma ta bautan ƙasa? An kafa ta ne fa dalilin a ƙoƙarin haɗa kan 'yan Najeriya bayan yakin basasa. Idan ba mu iya manta ba akwai abubuwa da aka yi a wannan lokaci wanda za a iya cewa kamar a kwalejin gwamnatin tarayya da ake ce musu federal government colleges a Najeriya gaba daya an kafa su ne ganin cewa ita wannan kwaleji za ta zamanto wuri da 'yan Najeriya musamman yara ko samari za su haɗu su san juna don a ɗinke ɓarakan da aka samu saboda wannan yaƙi. Na biyu kuma shine a ɓangaren waɗanda suka gama a jami'u aka fito da wannan hukuman bautan ƙasa ganin cewa idan aka yi haka mafi yawanci jama'a za su san ɓangaren ƙasarsu da ba su sani ba da irin al'adunsu da irin addinansu da irin da ke tafiyar da rayuwarsu. Da yawan mutane da suka gama samari da suka gama jami'u in ba ta wannan bautan ƙasan ba ba su san ko ina ba banda garinsu da kuma garin da suka yi makaranta. Saboda haka in kika lura ko idan jama'a masu sauraron suka lura halin da muke ciki a Najeriya yanzu ya nuna cewa ita wannan hukuma ya kamata a ƙara faɗaɗa ta a ba ta isasshen kuɗi in ma zai yiwu
ya kasance an ƙara cewa duk wanda ya gama makaranta ba ma kawai 'yan jami'u ko kwalejin kimiyya da fasaha ba, a'a duk wanda yake so ya yi in dai saurayi ne ya kai sunan shi ya gama makaranta ya kokari ya yi, amma cire maganar cewa in shekarun ka ya wuce 30 ba za ka iya yi ba. Saboda haka a lokacin da muka samu kanmu a wannan ƙasa inda mutane ke so su balle kwa 'yan biyafura 'yan ududuwa babu wani lokaci da za a iya cewa idan ba an kafa wannan a wannan lokaci ba za ki ga cewa ba za mu iya nuna cewa ƙasar nan muna son ta zauna ɗaya. Amma ƙoƙarin da aka yi shine da kafa wannan hukuma da yawan mutane sun fahimci ƙasansu, kansu ya haɗu, waɗansu sun yi auratayya tsakaninsu, kuma an samu ci gaba. Saboda haka wannan hukuma banda ƙara mata kuɗi ma ƙara mata ƙarfi ba abin da ya kamata yi. To sanata za mu sake dawowa gare ka, yanzu bari mu sake komawa wajen Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ɗaya daga cikin majalisar wakilan Najeriya. Sha'aban, kana tare da mu? Malama Aisha. To Sha'aban, ta bangaren doka mataki nawa ya rage wa wannan kuduri ya zama doka? Kamar yadda yayyuna suka gabatar da jawabi shi tsohon minista Salman Dalan da kuma sanata Sani, an gabatar da jawabai masu karfafa jiki kuma duka a kan feji ɗaya muke tafiya. Idan doka ta wuce karatu na ɗaya na biyu to wato har na uku akwai kuma maganar fa kwamiti. Za a yi rufarin wannan abin zuwa kwamiti da zai je ya duba a yi public hearing wato ra'ayoyin al'umma a yi komai duk, sannan kuma sai majalisar dattawa ita ma ta gamsu da wannan abun. Daga nan kuma sai a rubuta wannan abin a madadin National Assembly gaba ɗaya a tura shugaban kasa. Shi kuma yana da wa'adin da shi ma idan ya ɗauka ba a sa hannu ba akan wannan abin, to wannan abin shi kenan kuma ya daɗa dawa baya. To abubuwa da yawa suna tafiya a wuce karatu na ɗaya na biyu da na kuma nawa ne, wani in ya je wurin kwamiti a wurin jin ra'ayoyin al'umma sai a ga abin ya lalace, ko kuma a kai bangaren majalisar dattawa sai abin nan bai iya yiwa ba. Saboda me, duk an ba da waɗannan damammaki ne domin ya zama na cewa an yi wannan abin ne a madadin al'ummar Najeriya ga baki ɗaya, wanda in an yi abu da kuskure mutum ɗaya ya yi kuskure, na biyu bai gani ban, an je na uku zai gani, na hudu bai gani ba, na biyar zai haka ake tafiya har ya bar bangaren majalisa. In ya je gwamnati kuma ta ga daga bangaren ta bai ba, ita ma za ta ce bata yadda ba. To shi ne nake so mai amfani da wannan dama kamar yadda na faɗa a ɗazu da kuma yadda magabata na gaba na baya ta kai bayani cewa ta iya yiwa ya zama alheri kawo wannan kudiri wajen sake inganta wannan hukuma maimakon kuma ce a rusa ta. To Sha'aban, samar da kuɗaɗe na. To tunda har wannan doka ta tsallake karatu na farko da na biyu tana kan ukutun, akwai yiwuwar kenan za a iya zartar da wannan doka kenan? To ai shine nake ga miki maganar ta huce magana ta ko maganar shi wanda ya kawo wannan kudiri ko kuma wanda suke tana gaban ma kwamiti tukuna. Daga nan mai kwamiti za su ce, mai masu jin ra'ayoyin al'umma za su ce, al'ummar da aka kira wasu mai za su ce, to daga nan ne kuma za a san menene matsayin wannan dokar. To Sha'aban, muna godiya. Yanzu kuma bari mu sake komawa ofishinmu na Abuja inda za mu tattauna da Brigadier General Shu'aibu Ibrahim. So yallaɓai, kamar akwai batun wato gidauniya kamar da ka faɗa ɗazu da ka ce ana so za a samar da ita. Shin ita a wannan gidauniya me ake so a cimma? Kuma idan an samar da itan kamar su ne za su amfana? Saboda dama yadda na muku magana ɗazu, mu NY kasa tun 1973 shekarar mu 48 yadda na muke ma'ana yi magana ɗazu. Yanzu ma muna transformation, mu ma muna tunani mu shi da za mu yi reforming mu yi gyara. Shi yasa mun san cewa abu na ke damu yara na yawancin su aikin hannu da aiki a samu aiki. Sana'o'in hannu kenan. Sana'o'in hannu da samu aiki. So shi yasa banda wannan da muna tabbata mu koya musu haɗin kai nasu, sai mu koya musu wannan, so ba ta sun fita sai su samu kuɗi da za su kafa sana'a, because muna koya musu skill aikin hannu a cikin orientation camp. Muna koya musu, idan gama orientation camp za a ci gaba da koya musu, so ba ta za su gama su tafi. Idan muna da wannan kudiri dinnan sai a ba su asusu dinnan so da su je su kafa business. Idan an yi wannan, ina gaya miki, ina tabbatar miki, idan an yi wannan, yaran idan sun gama bautan kasa
ba za su nemi aikin gwamnati ba, saboda mun riga mun gani wanda muka koya musu yanzu kuɗi da aka taimaka musu daga Bank of Industry da kuma nawa ne yawanci 500,000 wani 400,000 aka ba su. Yanzu in kai ga abin da yaran suke sun kafa kamfanonin su, sun ba yan Najeriya aiki, suna koya musu aikin hannu da mu muka koya musu. Akwai Shu'aib Ibrahim takwarana Amina ya koya ma yara 5,000 aikin hannu da shi ma ya abu da ya kafa kamfanin sa da shi ma ya koya kenan. Ya mu akan muka koya mishi, yanzu shi yana da nashi kamfanin nashi Amina, kuma ya koya ma yara 5,000. Muna kawo shi camp yana koya ma corpus shi ma. Yanzu an tambaye shi ina sarwiki na shi bai sai da sarwiki na shi yake ba, saboda shi ba ruwan shi da aikin gwamnati. Yanzu mai yake nema, ya yi gida, ya yi gidaje, ya yi motoci, ya yi aure, ya yi yaya. To shi yasa idan an yi wannan za gani dukkan su gaba daya za su bane kowa zai samu idan an yi wannan. To tun yaushe aka fara wannan tsari na kaman koyar da su matasan masu yi kasa hidima, koyar da su sana'o'in hannu har su ci gajiyar har su je su koya ma wasu? 2012 muka fara. Yadda nake magana wanda suka bane sun kai miliyan 1 da wani abu. Suka wanda muka koya musu. Waɗanda suka amfana kenan daga cikin. Wanda suka amfana kenan. To a ina ake. Amma abin da yake akwai kuɗin ne. Yawwa abu da zan kenan. Dukkan su gaba daya. A ba dukkan su gaba daya. Shi yasa muke wannan. Saboda ga abu da muke ga banda wannan duk inda suke zuwa yawanci ba sa koma jihohin su. Wannan dan Shu'aib Ibrahim dan Benue ne. Amina aka kai shi. Abu ne yayi NYC din shi, abu ne ya kafa business din shi. Ya ce shi ba ruwan da wani koma jiho, yawanci su ba sa koma jihohin su. To a ina za a samu ko kuma kuke samu kudaden da kuke tafiyar da wannan gidauniya, kuma sannan shin a kowanne sansanin horar da su waɗannan masu hidima ƙasa na jihohi ake koyar da irin wannan sana'o'in, ko kuma kun zaɓi wasu jihohi ne da ake koyar da sana'o'in? Duk gaba ɗaya ana musu gaba ɗaya, kowa da kowa ana yi. Yanzu da muke magana orientation, muna orientation yanzu ana koya musu yanzu da muke magana. Gabaki ɗayan su? Gaba ɗayan su ana koya musu. Idan an gama orientation kuma za su ci gaba. To DG za mu sake dawowa gare ka. Yanzu kuma bari mu je wajen Dr. Hauwa Sharif, malama a Jami'ar Kaduna Polytechnic. Malama barka da shigowa cikin shirin na ra'ayi riga na yau. Barkanmu dai Aisha. To kin yi bautar ƙasa? Na yi bautar ƙasa. A ina kika yi? A Kaduna na yi. A wace shekarar? A shekarar 1987 zuwa da 88. Shin ya za ki kwatanta yanayin yi wa ƙasa hidima na lokacinku da kuma na yanzu? A gaskiya akwai bambanci. A lokacin daga kanmu ne ma aka fara mai da orientation in ya zama 5 weeks muka yi. Daga baya sannan aka bar mu muka bar camp bayan 5 weeks. Bayan sati 5 kenan. Bayan sati 5 daga baya da sun ce mana sati 6 ne. Amma kuma wannan ƙarin lokacin da aka shi ne aka yi mana ƙarin alawi din. Dan allowance din da ake bawa su masu yi ƙasa hidimar kenan. A lokacin nawa ake baku? A lokacin ana ba mu 250 naira 250. To kaman wanne irin alfanu zaki ce kin samu daga wannan yi wa ƙasa hidimar da kika yi? To, ni ban taɓa zuwa garin Kaduna ba sai dalilin bautar ƙasa. To kuma a cikin bautar ƙasar na zuwa na Kaduna da wata 3 kacal na yi aure. A ina kika samu mijin kenan? Kuka haɗu da mijin? A nan garin Kaduna. Ban taɓa haɗuwa da shi ba, ban taɓa ganin shi ba, amma zuwa na NYSC Kaduna shine dalilin haɗuwata da shi, kuma cikin wata 3 muka yi aure. To akwai yanzu wani kudirin doka da ake kace na ce akan shi a Najeriya na batun cewa akwai wani majalisa da ya kawo kudirin cewa yana so a soke wannan shiri na yi wa ƙasa hidima. Shin kina gani, ya ke gani, kina da ra'ayin a soke shirin ko kuma akasin haka? A'a, a gaskiya ba na son a soke wannan shiri. Saboda a wannan shirin matasa sukan samu kuɗi, wasu sukan ajiye kuɗi domin in sun gaba bautar ƙasar su samu wata sana'a da za su ci gaba da yi. Wasu kuma a dalilin bautar ƙasa idan sun je suna aiki a ma'aikatu
sukan ba su damar ɗauka, za su ɗauke su bayan sun gama bautar ƙasa. Haka kuma lokacin bautar ƙasa matasa sukan haɗu da juna a camp, kowa zai zo daga kowace ƙabila daban-daban, saboda haka akwai ma'amala tsakanin mutane, saboda haka ana samun fahimtar juna, saboda ƙasashen da kowanne ya fito daban ne, saboda haka al'adu za ka gan shi daban-daban, wanda ka ga yayi maka na wata ƙasa sai ka ɗauka kai. To dokta, ɗaya daga cikin dalilan da yasa aka ce ana so a sauke wannan kaman shiri na yi wa ƙasa hidima shine batun dalilan tsaro, saboda akwai jihohin da suke fuskantar matsalolin tsaro, shi yasa aka ce gwara ma a soke shirin. Ke ba ta gani wannan dalili ne da ya kamata a soke shirin, ya kike gani a gurguje? Gaskiya harkar tsaro, ni ina ganin idan an ba da ƙarfi wajen ba da tsaro ga matasan, ina ganin cewa ba lalle ne sai an soke ba. Gaskiya a inganta hanyar tsaro da za a tsare, ko kuma ya zamana inda suke tada hankalin kar a kai musu wasu 'yan ƙasa daban, a kai musu mutanensu, kamar alal misali a ƙasar a gurguje yawa, to kamar a nan in ya so kar a kai musu na nan gefen, inda in sun je za su cutar da su, amma in sun ga za su ne to ba za su musu komai ba. To muna godiya dokta. To yanzu kuma bari mu ji ra'ayoyin wasu daga cikin masu bautar kasar da yanzu haka suke cikin shirin daga bangarorin Najeriya daban-daban kan abin da suke cewa. Sunana Khalifa Mahmud daga jihar Kano. Batun soke NYSC da gwamnatin tarayya take neman ta yi, mafi akasarin al'umma da matasa ba sa tare da wannan tsarin. A zama na shekara ɗaya da za a yi na NYSC, za ka zauna da mutane daga ƙabilu daban-daban, kowa da irin addininsa, kowa ya zo daga yankinsa daban-daban. Wannan zaman zai koya ma haƙuri da mutane da kuma ganin sabon al'ada na mutane na Najeriya, kai ma ka ƙara ilimi a kai. Sunana Fatima Baba Dahiru, kuma yanzu ina kamfen a garin Kogi State, Nigeria. To a gaskiya ni dai a ra'ayina ina ganin bai kamata a cire wannan bautar ƙasar ba, saboda kamar yanzu ni daga Kano na zo Kogi, na haɗu da mutane kala-kala daban-daban, na ga yadda su ma suke yin rayuwarsu, na ga yadda al'adarsu take, kuma mun haɗu da mutane, mun yi abota da mutane kala-kala. Gaskiya dai ina goyon bayan a soke ita wannan bangare na bautar ƙasa da ake magana a kai, domin abu ne wanda aka kafa shi akan samar da zaman lafiya da haɗin kai tsakanin wasu ɓangarori da ake da su a ƙasar nan, ta ɓangaren al'ada, addini, sannan da kuma yanayin zamantakewa da yanayin rayuwa ta 'yan Najeriya. To sai zamana lokaci ya zo wanda gaba ɗaya yanzu shi wannan abun gwamnati ta shiga cikin wani hali da take faɗa na cewa ba kuɗi a ƙasa, sannan kuma ana tura maƙudan kuɗaɗe wannan ɓangare na bautar ƙasa, wanda kwata-kwata ba shi da amfani a yanzu. Domin lokacin da ya kamata ya yi amfani shine a yanzu, lokacin da ƙasar take nema ta ɓalle, lokacin da kowa yake magana akan cewa sai an bashi ɓangarensa, ya mulki ɓangarensa. Ni yanzu a matsayina na wanda nake bautar ƙasa, an tura ni ne a Anambra, amma kuma yanzu saboda rikici wanda ake fama da shi na 'yan rajin sai an ba su ƙasarsu ta Biafra, ya sa ba zan iya komawa ba, saboda rigima ake yi sosai. Duk wani gari da ka sani a kudu ko ɓangaren garuruwan da suke a nan ɓangaren arewa, za ka tara cewa ana samun matsala, rikici ake yi. Yanzu ne ya kamata ƙungiyar ta amfani, amma kuma ba ta amfani, kuma gwamnati tura musu kuɗaɗe take ta yi masu mugun yawa. To ina kuɗin suke tafiya, me ake yi da su? Ai gwara a daina wannan kuɗin, gwara ya amfani da shi a yaƙi shi wannan rashin zaman lafiyan da ake fama da shi ta ɓangarori da dama. Me ake fama da shi? Talauci ne. Iya wa'annan kuɗin ko IDP ko wa'annan guraren da ake kira da wurin da ake ware wa 'yan gudun hijira guri, aka je aka samu aka zuba wannan kuɗin a gurin, za a samu ci gaba. An toshe wata makafar da aje a dinga siyo bashi, ana kuma zo ana cusa wannan ma'aikata kuɗi ta bauta ƙasa, bacin ba wani abu ake yi ba. Gwara a zo a yi amfani da kuɗin a wannan gurin.
Sunana Adama Lawan Ibrahim, ni 'yar Yobe ce, ni kofa ce kuma a Abuja nake bautan ƙasata. Bana bin bayan soke bautan ƙasa a Najeriya saboda hujjojin da 'yan majalisu suka bayar ba mai ƙarfi ba ne. In sun ce rashin tsaro ya yi yawa a Najeriya to laifin waye? Shin su lokacin da suka yi nasu bautar ƙasan ba su amfana da shi ba ne? In su ba su amfana da shi ba to da yawa sun amfana kuma yana da mahimmanci. Su ya kamata su samo yadda za a magance rashin tsaro a ƙasar nan ko kuma su ba wa 'yan bautan ƙasa tsaro na musamman. Ba wai a soke bautan ƙasa gaba ɗaya ba. Matasa suna da muhimmanci a al'umma, suna iya ɓata al'umma kuma suna iya gyarawa. Gwamnati ta yi nazari akan wannan. Wasu daga cikin ra'ayoyin masu yi wa ƙasa hidima a yanzu kenan a Najeriya kan batun soke hukumar yi wa ƙasa hidimar ta Najeriya. To yanzu mu sake komawa wajen barista Solomon Dalon, tsohon ministan bunƙasa rayuwar matasa a Najeriya. Barista da yake ka taɓa rike ita wannan hukuma ta bunƙasa rayuwar matasa kuma baka goyon bayan soke wannan shiri na yi wa ƙasa hidima. Shin waɗanne irin gyararraki kake gani ya kamata a kawo da inganta ayyukan hukumar, kasancewar ɗaya daga cikin dalilan da shi ɗan majalisa da ya kawo ƙudurin ya ce shine batun tsaro? Waɗanne irin gyararraki kake gani ya kamata a kawo da inganta ayyukan hukumar? Gyara na farko da wannan hukumar tana bukata shine tana bukatan a kara mata kasafi kuma a inganta ta daga halin da take ciki yanzu, domin yawancin yara da suke gama makaranta yanzu da waɗanda suke karatu a waje ma su ma suna zuwa. Don haka yana da kyau a yi a inganta, a kara kudi a inganta. Na biyu, yana da kyau kuma a sa kasafi na musamman domin koya ma yara sana'a waɗanda suke so su yi. Domin koya sana'a da ake nan wanda ya ba da kai shi ne ake sashi. Wannan wurin ma yana bukatan karin kuɗi. Jihohi wanda suna da haki na gina inda ake horar da waɗannan mamiyanta. Yawancin jihohi ba su da wurare wanda suka taka kara sun karya. Shi ya sa yana kawo wannan tsoro a targaba na harkar tsaron da ake magana. Idan an fara da an kara kuɗi za a iya horar na da waɗanda za su fita kuma su ba da gudunmawa ga taimakon magance wannan matsalar tsaro wanda muke magana ciki. In akwai wani abin da ta zama gado wanda ta nake yau muna tare kuma inda ba shi ba kasuwa ta watse dan koli ya koma gidansa shine wannan hukuma ta bautan kasa. Domin a nan kamar a jihar Plateau mafi yawa yan kudu waɗanda suke nauyi wajen su har sun kai senior advocate sun zo bautan kasa ne, sun zauna nan sun yi ɗauran yayanmu aka shaku yanzu sun zama kan mutanen mu. In an koma a karkarar mu akwai yayan kudu waɗanda suka zo wannan bautan sun zo sun zauna ba su koma ba. Saboda haka wannan hukumar abin da ya kasata shine shugabannin Najeriya ba su da kyakkyawan niyya su kashe kuɗi domin a kunce matasa barista da suke. To barista a kara musu kuɗi. To barista za mu sake dawowa gare kan ko bari mu sake koma wajen Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Shin Sha'aban, a matsayinka na mai doka, kawo wannan kuduri na nufin wato a kawo gyara kenan. To idan har wannan kuduri bai tsallake wannan mataki baya, me kake gani ya kamata majalisa ta dauka wajen gyara ayyukan ita wannan hukuma? To kamar ina gani ba ma tare da Sha'aban, kana ji na? Abin da nake cewa na ji tambayar da kika yi, akwai hanyoyi da yawa da majalisa za ta iya gyara. Wato na farko dai shine magana kasafin kuɗi. Na yi imani bisa ga bijiro da wannan aiki da aka yi ko da bai tsallake ba ko ya tsallake ya daɗa jawo hankalin mutane sanin mahimmancin wannan abun. Domin kamar yadda na faɗa miki na yi bautar ƙasa, mutane da yawa sun yi bautar ƙasa kuma sun san amfaninta. To bai kamata a ce a riƙe hannu ana ji ana gani ba, a bari wannan al'amari ya canja kama ba. Kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shirye yake, na imani akan dukkanin wasu abubuwa da mutane za su iya dogaro da kansu, wanda akwai abubuwa da yawa da aka ringa shiryawa kwanaki wanda
na amfanar da al'umma ne, harkar su abin fawa dinnan da wane ne, waɗanda aka fi targetin su ne waɗanda suka kammala bautar ƙasa. To da ikon Allah da girman Allah a kasafi na shekara ta 2022 wanda za a fara ba da daɗewa ba nan da wata 3 ko 4 shirya shi, babu yanda za a ce ya zo ya wuce ba tare da wannan hukuma an da inganta ta ba, domin buƙatar abin da aka kafa hukumar ya zama na cewa ya biya kuma matasa sun samu abin yi. Wannan ɗan kuɗi da ake basu mutane suke renawa yana da muhimmanci kuma yana rage raɗaɗi wajen kawo ƙarshen fitintunu da suke faruwa. Matashi ya kammala makaranta a ce ya ɗan samu relief na shekara guda, ya fita daga hannun iyayensa, an daina biyan kuɗin makaranta, yana ɗan ba da gudunmawa, Shaban za mu sake wani abu. Za mu sake dawowa gare ka, kuma bari mu je wurin sanata Shehu Sani tsohon dan majalisar dattawa daga jihar Kaduna. Sanata, kana tare da mu? Ina tare da. Ɗaya daga cikin dalilan da shi dan majalisar ya kawo kan a soke wannan shiri na yi wa ƙasa hidima shine batun dalilai na tsaro, tunda yawanci za ga ana sace su masu yi wa ƙasar hidima ko kuma a kashe su. To shin kai menene ra'ayi kasancewar kai baka goyon bayan soke wannan shiri? Wannan yana da gaskiya, akwai gyare-gyare da ya kamata a ma wannan hukuma ta bautan ƙasa. Ɗaya daga ciki shine duk wani wanda zai bautan ƙasa yana da kyau a mashi abin da ake cema life insurance, wanda idan da wani abu duk abin da ya same shi ko ya same ta akwai inshorar lafiya kenan. Yawwa, inshorar lafiya ko wani rayuwa. Duk abin da ya same ta ko ya same shi akwai diyya da za a biya. Na biyu kuma amfani da su da ake yi a lokacin zaɓe, a sani cewa akwai haɗari da yawa akan irin wannan abu, saboda haka a kiyaye ta wannan ɓangare. Na uku, dole ne a sa ƙananan hukumomi da jihohi su dinga ba su inda suke kwana, don mafi yawancin 'yan bautan ƙasar nan idan aka tura su garuruwan da ba su sani ba su taɓa zuwa ba, da yawa bayan sun gama abin da ake cema orientation sai ka ga suna ta wahala wurin neman inda za su kwana. To in aka yi wayannan abubuwa, ina ganin akwai za a samu ci gaba, kuma za a sami da yawa da za su sha'awan a ci gaba da wannan abu. To sanata, za mu sake dawowa gare ka yanzu, kuma bari mu sake koma ofishinmu na Abuja wajen Brigadier Janar Shu'aibu Ibrahim, shugaban hukumar masu yiwa ƙasa hidima ta Najeriya. Shin yallaɓai, ɗaya daga cikin matsalolin da aka ce ake so a soke wannan hukumar shine batun tsaro. Shin ku kamar waɗanne irin ƙoƙari kuke yi wajen ganin tanade-tanaden hukumar ku wajen ganin an daƙile waɗannan matsalolin tsaro da suke shafan musamman su masu yiwa ƙasa hidima, kasancewa ana sace wasu kuma ana kashe su? To na gode. Magana kashewa wannan ba gaskiya ba ne. Ina muka tsawon matsala 2011 ne, lokacin zaɓe da aka yi a Bauchi, shine muka samu matsala na wannan. Amma a ce ana kashe yara ko a notice ko ba haka yake ba. Sace su fa? To sace ai wannan at least 1 or 2 mukan je ana wannan, kuma yan tsaro suna taimaka kwarai da gaske. Maganar tsaro babu da zan faɗa a rediyo ba, amma ina tabbatar miki da masu sauraro cewa si federal government ba sa wasa da security, ba sa wasa da tsaron yaran nan, saboda abu ya samu kafa ɗaya. Akwai wanda lokacin rikicin shiya da aka yi a Abuja da aka kashe ɗan kofa yana aiki da channel, har mataimakin shugaban ƙasa ya je gidansu a Zaria a madadin shugaban ƙasa. Gwamnan Kaduna ma ya je wurin. So yana nuna cewa gwamnati ba ta wasa da yaran nan. So magana insurance, akwai insurance na za shiga zaɓe, masu zuwa election duties voluntary ne, ayyukan zaɓe ba dole ba ne, amma abun akan ba da insurance. So NYS ma akwai insurance da aka ba su, ana ba su coppers. Maganan abin nan posting, kasan wanda suke da aure, wasu maganar tura su masu yau kasa hidima zuwa jihohi. Na'am, wanda suke da aure, especially mata, ina mazajin suke shine ake tura su. Shi yasa ga yawancin su ya indijina na jihohi din ne,
ba wai a ce wai NYC muna fosin yara zuwa jihohinsu ba haka ba. Zargi ake, wasu na zargin cewa kamar sai waɗanda za a iya cewa masu wagin dimurhu kenan su ne ake tura su jihohin da suke so, su kuma wanda ba su da hanyar da za su bi wannan a can kai su jihohin da suke su ne ake tura kamar can kudanci. Abun ba haka ba ne. Akwai wasu da sukan yan ɓata gari su je su karba kuɗi su ce za su yi abin nan, muna kakama su idan ma'aikatanmu ne sun sa muna muna korin su aiki, amma yawancin lokaci akwai yan Najeriya ne ya ɓata gari haka sun advertisement a social media wani kana so post zuwa Abuja ko Lagos ga kuɗi da zaka biya, mun rubuta letter zuwa DSS, yawanci su mun kakama su. Wasu muna so yawa yan Najeriya shawara, don Allah duk kome kan NYC ku zo NYC ku yi tambaya, ku duba platform ɗinmu, kada wasu yan ɓata gari ne su suna ɓata mana suna da sauransu. To DG saboda kuma ina so kafin kamala orientation da ake tafiya yanzu Najeriya, orientation NYC suna ba ma'aikata yawanci yan Najeriya aiki. In kin je camp na Najeriya gaba da yanzu wanda suke aiki mana kan sun kai 150 wanda muka ba su kuma yan garin ne su suke mana aiki da abin a camp. So ba magana wani ba, akwai lot of advantages na ba mutane aiki inda orientation aiki da su indijin da sauransu. So abun akwai amfani kwarai da gaske. To za mu sake dawowa gare ka DG, yanzu kuma bari mu ji ra'ayoyin masu bibiyar mu a shafinmu na sada zumunta na BBC Hausa Facebook don jin me suke cewa game da wannan batu. Za mu fara da ra'ayin Arbiyu Muhammad Sokoto, wanda ya ce a gaskiya yin bautar ƙasa yana da amfani sosai. Misali sashen ilimi da lafiya. Idan ɗaliban sun je bautar ƙasa, wasu akan tura su makarantun secondary da primary domin su taimaka wa ƙananan yara da ke makarantun. Su kuma sashen lafiya sukan taimaka wajen rage aiki ga ma'aikatan asibitoci. Don haka ba na goyon bayan soke bautar ƙasa. Ga kuma ra'ayin Suleiman Halilu, wanda ya ce wallahi kar gwamnati ta sake ta fara zancen dakatarwa. Domin matashi ya gama karatu kafin ya sami abin yi zai je ya yi sabis, ana dan bashi abin da zai rage masa zafin karatun da ya yi. Wani da dan wannan allowance din zai tara jari, tunda ba za su baiwa kowa aiki ba, kar su toshe hanyar da ɗalibi zai sami abin rage zafi, don wallahi zai janyo a sami matasa mashaya, kidnappers, 'yan daba, 'yan fashi da sauransu. Tunda mutum ya gama ya rasa me zai yi, to takaici zai sa ya lalata ƙasa. Ko za ku soke to ku ba su kuɗin allowance ɗin nan. Muhammad Kamis kuma ya ce BBC Hausa a nawa ra'ayin a sauyawa shirin fasali ta yadda da zarar ɗalibi ya kammala karatu na digiri ko kuma babbar diploma a yi kamfin ɗinsa na sati 3, sannan a sallame shi tare da bashi naira miliyan 1 ko 500,000 don gudanar da kasuwanci ko sana'ar da aka horar da shi a yayin zaman kam. Ina ganin in aka zartar tare da aiwatar da haka, da sannu za a fatattaki talauci da ta'addanci a cikin al'ummarmu da ma ƙasa baki ɗaya. Abu Hanif Muhammad kuma ya ce gaskiya ina bayan a soke NYC saboda dalilai kamar haka. Na ɗaya, ɗalibai da dama suna rasa tarbiyya. Na biyu, ƙasa ba tsaro, don haka akwai ƙalubale. Na uku, 'yan ƙasa an raba kawunan su, ba 'yan uwantaka tsakanin mu kamar da can baya. An dasa gaba tsakanin musulmi da Kirista, kuma 'yan ƙasa suna da jahilcin addinansu. Wasu ma suna ganin gabar ita ce addini. Fatanmu dai Allah ya mana mai kyau. To amin. Ra'ayi na ƙarshe daga Muhammad Awal Ibrahim, wanda ya ce ƙudurin soke haɗin kan ƙasa dai wallahi wannan tamkar ƙara ruguza akala ce tsakanin kudancin ƙasar nan da arewaci. Wani ba dan sanadiyar NYSC ba zai je kudancin ƙasar nan ba ya ga yadda suke rayuwa, ya koyi darasi da zama da mutane mabambanta yare da addini. Haka ma ɗan kudu. Gaskiya wannan tsarin bai kamata a saurari wanda ya kawo wannan ƙudurin ba. Aisha Samba kenan da ra'ayoyin masu sauraron da suka turo mana shafinmu na BBC Hausa Facebook. To masu sauraro kuna tare da Aisha Sharbafa ne a cikin shirinmu na ra'ayi riga, wanda muke tattauna akan batun soke shirin yi wa ƙasa hidima da majalisar da wani ɗan majalisar wakilan Najeriya ya gabatar a gaban majalisar. To madalla, yanzu kuma bari mu ji ra'ayoyin masu bibiyar mu, kuma yanzu ina tare da Badaru, wani ɗan Najeriya da ke zaune a Masar. Malam Badaru, barka da shigowa cikin shirin. Barka dai. Shin Malam Badaru ka yi bautar ƙasa? Na yi bautar ƙasa a Najeriya kuma na san mahimmancinsa, kuma na fahimci cewa na yi a Enugu. Yaushe ka yi, a wace shekarar? Na yi a shekara ta 2015. Wani alfanu ka samu daga wannan shiri? Wallahi alaƙa da nake gudun mutanen kudu sai ta ƙara kasancewa na ƙara samun alaƙa
riƙon zumunci ya ƙaru 100%. Kuma na fahimci cewa ita ce hanya ɗaya da za ta iya haɗa mutanen kudu da arewa da zaman tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. To wannan gaskiyar magana ko da na ji an ce ana so a soke wannan bautar ƙasar sai na kasa gane me ake nufi. Dan tarihin da muke da shi a Najeriya na social studies da sauransu wanda za mu dinga tuna magabata an riga an soke shi tuntuni. Badaru, na'am. Shin kana goyon bayan soke wannan shiri na yi wa ƙasa hidima ko baka goyon baya, menene ra'ayinka? Ba na goyon baya saboda kamar yadda nake gaya miki a nan yanzu kin gani ina da kamfani na ƙasar Misira, ina tare da ma'aikata na ƙasar Misira wanda ni na ga amfanin irin shi bautar ƙasa a ƙasar Misira. Ko kana karatu ko baka karatu a nan ƙasar Misira ya kaga cewa mutum sai ya je ya yi bautar ƙasa saboda ya san muhimmancin ƙasarsa a koya masa ta ya zai rike ƙasarsa da mutunci da kima. To kamar ta kasance. A nan ita Masar din ana irin wannan shiri na yi wa ƙasa hidima? Ana yi, ai dole ne ma a ƙasar Masar sai ka yi wannan ko mutum ya yi karatu ko bai yi karatu ba ma duk wanda ya kai shekara 18 ya zama wajibi ya je bautar ƙasa. Ya za ka kwatanta yanayin shirin na Masar da na Najeriya tunda ka yi na Najeriya kuma yanzu kana gani yadda yake faruwa a can Masar? Ai bambancin yana da yawa idan ma baka bautar ƙasa ba duk wani benefit da kake samu na ɗan ƙasa baka da shi a ƙasar Masar. Wanda kuma idan kika duba mutane 90% a cikin 100 duk suna bin wannan tsarin na bautar ƙasa. Idan mutum bai ba zai iya yin soja ba zai iya yin ɗan sanda ba zai iya yin duk wani abu da ya shafi bangaren aikin gwamnati ba. Shi yasa za ki ga wayanda ma ba sa yi kalilan ne. A tayan ƙauye da ba su karatu ba amma idan shekarar ta kai shekara 18 za a je su yi a koya musu yadda za su san kishin kasarsu yadda za su rike kasarsu da mutunci yadda za su kare kasarsu. To Malam Badaru muna godiya yanzu kuma muna tare da Shehu Haris dan Najeriya. Malam Shehu shin kayi hidimar ƙasa? Kwarai kuwa na bauta wa ƙasa a jihar Abia wani gari da ake cewa Aro Ciku. Wace shekarar? 2004. Me ra'ayinka game da soke wannan shiri na yi wa ƙasa hidima? Ni ba zan yi magana kamar bangaren 'yan boko da suke cewa akwai wani theory da ake youth board theory. Shi wannan theory din yana magana akan idan matasa baka yi amfani da su ta hanyar da ta kamata ba to zai iya zama maka matsala kai a matsayinka na shugaba ko kuma ke a matsayinki na ƙasa. Saboda haka yanzu idan aka ce an rushe NYSC misali to kuma me za a sa a maimakon ita NYSC? Saboda haka matsalar Najeriya ba NYSC ce matsalar Najeriya ba. Matsalar Najeriya matsala ce ta Najeriya tunda shi dan ta'adda ba zuwa zai iya ce ga kwafa ba bari in kama ka ko in kashe ka. Na biyu kuma irin waɗannan abubuwa da ake ta magana na ayyuka da kwafofi suka yawanci ba a faɗan abubuwan da suka yi ne. Shi yasa mutane ba su sani ba kuma 'yan jarida ya kamata ku taimaka wajen zuwa garuruwa kaga kamar yanzu jihar Zamfara. To Malam da yake lokaci ya ja Malam Shehu Haris muna godiya. Yanzu kuma za mu sake koma wajen barista Solomon Dalon. Barista a cikin minti ɗaya daga ƙarshe me za ka ce akan wannan batu? Assalamu alaikum. To bari mu je wurin Shehu Sani kasancewar ba mu na ga layinsa wannan shi ya katse. Sanata a cikin minti ɗaya daga ƙarshe me za ka ce akan wannan batu? Bisa la'akari da dalilan da ɗan majalisa ya kawo na a soke shirin. Babban shawaran kawai da zan bayar shine maimakon a soke a yi gyare-gyare inda zai kare rayuwa da lafiyan kuma masu bautan kasan kuma a tabbatar da cewa a wannan aiki na bautan kasan bai samu matsaloli irin na cin hanci da rashawa ba idan aka kai mutum nan gurin ya ce ba nan yake so ba can yake so. Wayannan gyare-gyare in aka yi insha Allahu za a cimma nasara a kan dalilin da ya sa aka fi wannan hukuma tun daga lokacin gaba. To muna godiya yanzu kuma za mu sake komawa ofishinmu na Abuja wajen shugaban hukumar ita wannan masu yi wa ƙasa hidima. Yallaɓai daga ƙarshe wani kira za ka yi wa gwamnati domin a samu gyaran da hukumar ka ke bukata? Abin da muke bukata shine a goyon bayan mu abin da nake tambaya na NYC Trust Fund a yi mana kuma NYC ba tana da muhimmanci in kin tafi Gambia NYC Nigeria mu muka kafa NYC na Gambia mu muka musu Sierra Leone da Ghana ma yanzu sun tuntube mu yadda su ma za su kafa nasu akwai wasu kasoshi ma
da dama suka soke nasu yanzu suna so dawo da shi because yanzu ne ma NYC take da muhimmanci kuma insha Allah mun sai amuna muke yi za mu ci gaba da gyare-gyare kuma komai zai canza insha Allah muna neman goyon baya daga yan Najeriya kuma su kare yaran mu. To muna godiya ga bakinmu da kuka halarci wannan tattaunawa muna godiya kuma a madadin shi wanda ya shirya wannan shiri Sani Ma'azu Kacako da Aisha Sambo ni Aisha Sharif Bafa nake cewa mu kwana lafiya.